tawassali suka roke Allah shine zaman lafiya. Kamin ma ya roƙa ma garin Makka arziki da abin da za a ci a sha, shi da ya fara roƙa wa Makka zaman lafiya. Domin a duk inda kake, ko kai da kanka ne, ba ma zancen tsakaninka da kai da wani ba, ba a cikin gidanka ba, ba a unguwanku ba, ba a garinku ba, ba a ƙasarka ba, kai tsakaninka da kanka in ka rasa zaman lafiya rayuwarka ba za ta yi kyau ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin suratul Nur aya ta 55 Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa'adallahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum shi ce wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalik fa ulaika humul fasiqun. A cikin wannan aya Allah tabaraka wa ta'ala yayi wa mu'minai musulmai alƙawari cewa duk inda musulmai suke, to abin da yafi dacewa, abin da ya kamata shine a samu musulmi a cikin zaman lafiya. Domin Allah ya halicci bayi don su bauta masa, kamar yadda ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa shi ce illa liya'budun. Ni Allah ban halicci mutane da aljanu ba, ai jinsi na mutane da jinsi na aljanu ban halicce su don komai ba, shi saboda su bauta min. Kamar an tambayi Allah ne a ce ya Allah menene gaya, menene manufa da yasa ka halicci mutane kuma ka halicci aljanu? Shi Allah ya ce ban halicce su don komai ba, shi saboda su bauta mini. To wannan bautar da Allah ya halicce mu saboda ita, mazanmu da matanmu, ba ta yiwa idan babu zaman lafiya, ba za ta yi ba idan ba kwanciyar hankali. Shi yasa kuka ga sallah wadda ita ce ginshiki ta musulunci gaba ɗaya, idan har babu zaman lafiya, to sallan ma da Allah ya shar'anta a yi ta a cikin wani yanayi. Ya ce fa in khiftum farijalan aw rukbana, in kun samu kanku cikin halin tsoro da firgita kuma ga lokacin sallah yayi, to ku yi sallan akan kafafunku kuna tafiya, ko da babu ruku'i babu sujjada, ko kuma ku yi sallan ko da kuna akan ababen hawanku ne, kamar kuna akan dawakanku da raƙuma da jakuna kuma a lokacin yaki. To Allah maɗaukakin sarki ya yi alkawari ga masu imani waɗanda suka yi imani da shi, suka yadda da shi, suka kaɗaita shi a cikin bauta. Allah ta'ala ya ce la yastakhlifannahum fil ard, da sannu Allah zai khalifantar da su a cikin ƙasa. Ma'ana ya sa musulmi su zama su ne jagorori a cikin wannan ƙasar, musulmai su zama su ne masu faɗa a ji a doron wannan ƙasar. Allah ya ce za mu yi musu hakan kama stakhlafa allazina min qablihim, kamar yadda Allah ya khalifantar da waɗanda suka shuɗe kamin ku. Sannan wala yumakkinanna lahum dinahum, da sannu in dai kun yi imani da Allah